Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana daga cikin haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ga iyaye shine kula da tarbiyya ta ‘ya'ya. Wannan kula da tarbiyya ta ‘ya'ya aba ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi kowanne mahaifi ko mahaifiya akan wace irin gudunmawa ya ba wa ɗansa don gina tarbiyyarsa. Tarbiyya ta zamo abin kaico ta yanda za ka ga sakin yara kara zube da rashin kula da makarantarsu da rashin kula da inda suke zuwa ya jawo taɓarɓarewar tarbiyya a wannan zamani. Ta yanda haifar ‘ya'yan baya yi wa mutane wahala, amma zama a kula da su yakan zamo abubuwan da yake kai kawo a tsakanin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku kiyaye kawunan ku tsiratar da kawunan ku daga wuta. Wannan wutar Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade ta ne domin mutane da duwatsu da aljanu ma a wata ayar. Kuma sannan akwai mala'iku masu tsanani ga ƙarfi waɗanda za a azaba da su a cikin wannan wuta. To Allah ya ce mana mu tsiratar da ahalinmu, mu tsiratar da kawunanmu. Ta yaya za mu tsiratar da kawunanmu, ta yaya za mu tsiratar da ahalinmu? Wajibi ne dukkan uba ya zamo tsayayye akan ahalinsa. Wajibi ne kula da ibadunsa, wajibi ne bashi ilimi, wajibi ne dukkan wani nau'o'i wanda suke halak ne ko haƙƙi ne na yaro mahaifi ya bashi, to wajibi ne kasance yana sauke wannan nauyi. Akwai hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, cewa ya ji manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wato dukkaninmu masu kiwo ne, kuma dukkaninmu za a tambaye mu wannan abin da Allah ya ba mu kiwo a kansa. Sai ce wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba da aka bashi jama'a to mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi akan wannan shugabanci da kuma ya kula da al'ummarsa. Sai ce wa rajulu ra'in fi ahli baiti. Shi ma mutum magidanci wanda yake da mata to mai kiwo ne ga ahalinsa. Idan aka ce ahali ya shafo tun daga kan matarsa da kuma abin da ya shafi 'ya'yansa. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi wannan kiwo da aka bashi. Wala mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Ita ma mace mai kiwo ce a cikin gidan mijinta. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan abin da aka bata kiwo. To kaga a nan gurin idan muka duba wannan kiwo da aka bawa namiji magidanci da wanda aka bawa mace wacce take gidan mijinta, to mun ga babu wani kiwo mafi ƙarfi irin Allah ya baka ‘ya'ya. Wannan ‘ya'yan da kake gani wallahi za su iya kai ka wuta, za su iya kai ka aljanna. Ba yanda za a yi ka haifi ɗa ka bar shi kara zuba a titi, a ce titi ne zai tarbiyyar maka da ɗanka, titi ne zai kula da ɗanka. An ce in kai baka son ɗanka to duniya za ta so shi. Idan muka duba wannan faɗan daba da ake ta fama da shi a jihar Kano, za mu ga yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo wannan faɗa shine rashin tsayawa ka'in da na'in akan ‘ya'ya. Wasu sun haifi ‘ya'yan ba su da yanda ma za su kula da ‘ya'yan, ba su neman musu sana'a ba, ba su sa su a makaranta ba, an bar su kara zube, shi yasa suke yin abin da suka ga dama. Babu wanda ya isa ya gaya musu domin babu mai jin kansu. Iyayensu ba su ji kansu ba,